tunda su ne suke musu abuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. To wannan da abinci ne ma ya kenan. Ai ko motsa bai. Wannan ai ya tashi daga koma zani. Yanzu ba sai sun soke lemon nan gaba daya. Kan State Road sun je sun farfasa shagunan mutane. Wannan kamar yacce kuke gani wata mota ce babba wadda ta zo wucewa yayin da ake gudanar da zanga-zanga wadda mutane suka far mata kuma suka ɗebe abubuwan da ke ciki. Motar ta iyo lodin lemo ne wadda kuma lemon na 'yan kasuwa ne sun iyo sarinsa. Motar ta taho da shi kan hanya za ta wuce kwatsam suka ci karo da 'yan zanga-zanga wanda mutane suka shiga cikin motar suka koro direbobin da ke ciki. Suka shiga ciki kuma suka ɗebowa lemukan nan suna wullo su ƙasa kamar da kuke gani da idanunku suna raba al'umma a matsayin ganima. Wanda wannan zanga-zangar a yadda aka tsaro ta ba a so ta kasance haka ba, amma duba da yanayin mutane sun fusata sun yi aikin da ba daidai ba a jihohin Najeriya, jihohi da dama musamman cikin jihar Kano da kuma jihohin da suke a cikin ƙasar Najeriya kamar ƙasar Borno, jihar Borno da kuma Kaduna. Irin wannan makamantan abubuwan sun faru da kuma jihohi kamar jihar Jigawa wanda mutane da dama sun fasa ofishoshi na gwamnati wanda suka daga ɗebowa kaya suna raba shi a matsayin baitulmali. Ga kaɗan daga cikin bidiyon yadda abubuwan suka kasance. Tunda su ne suke musu abuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. To wannan da abinci ne ma ya kenan. Ai ko motsa bai. Wannan ai ya tashi daga koma zani. Yanzu ba sai sun soke lemon nan gaba daya. Kan State Road sun je sun farfasa shagunan mutane. Yunwa ce lemon? Yunwa ce lemon? Lemon su yana jin yunwa ba zai sha lemon. To yanzu ka sha lemon kana jin yunwa ka kwashi kenan? Ba lemon ba ne kai. Wannan zani. Hai. Kaga ba su motocin ba. Allah sarki. Kaga direban da yaron motarsa da abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna ta shawara sun koma gefe bayan Allah. Me kayan da su kira su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ai dole mu shiga masifa. Kawai ka je ka taba kayan mutane ba naka ba. Kalli yadda ake wullo lemo dan Allah kamar ana wullo me zan ce ma kenan. Ana wullo. Dan Allah ka duba. Dan Allah ka kalli fa yadda ake gudu ana towa wajen nan. Ka duba ka gani. Ku duba ku gani fa yadda ake gudu ana towa wajen. Kalli fa. Wani ma a cikin buhu aka dinga zubawa za a tafi da shi. Ka gan shi sun ya sa shi a cikin buhu. Allah sauki. Ga mata can suna tundarozo su ma suna ta iba. Allah ka yi wa babanka masifan nan. Allah ka yi mana wannan masifa. Kai jama'a. Ta dole ma mu ci uban mu wallahi. Na rantse da Allah da ya halicce dole Allah ya jarrace mu. Allah wannan asara ba zai ta Allah. Mun gano wallahi tallahi mun gane wallahi tallahi mota akwai ambulance din da na leka wallahi tallahi mutum sun fi goma an harbe su daman an ce in yunwa ta fito da kai sai kuma a harbe ka kenan mun fito zanga yunwa ta fito da mu yanzu kuma ana harbe mu to shi kenan wallahi tallahi canji sai mun same shi ko da za mu kare wallahi canji sai mun same shi wallahi tallahi idan kuna ci na canji sai mun same shi tun da canji sai mun same shi insha Allah za mu kuma ko da za mu kare wallahi